jama'a za mu so mu kokowa tsakanin Nyamai da Agades. Nyamai ceinture orange, Agades ceinture vert. A saurara har mu kare sakamakon kokowa da za mu shiga cikin ta yanzu. Nyamai ceinture orange, Agades ceinture vert. Les malvoyants, s'il vous plaît, préparez-vous rapidement et rentrez. Rachidou Issa Labo, Nyamai ceinture orange. Isia Ahmadou, Agadez, ceinture verte, malvoyant. Arbitre, El Haj Bra, Wahab, Ataher. Akawoshi, Abadakai, malvoyant na Agadez Beda Lahia. C'est Kubadakai. Oh, Rachidou Issa Labo na Nyamai ya kada Isa Ahmadu na Agades. AES Bilia Yusuf ceinture orange Nyamai. Yakuba Mijintaba ceinture verte Agades. AES batun da ka hadiya zo daidai kowa kama wuri ne tun da waɗanda aka jira nan sai iso da kashi na gwani da telefai wani kayan wata da kirse kun yara mana alhamdulillah na gode da kyauta Allah dai ya sa a gama da wadami na gode mata ala mai sama babban sarki Allah nan da gajin hata na hijiro kwanta da kai minti biyar ke gare ku. A gaishe ka dogo na sarki Agadez. A gaishe ka makerin sarki. A taura na gode sako ya zo. Musa tumkiya ya bada kuma ya bada da hannun dama. don soyar bai cire da ayas gurjano Agades Arguja adu Nyamai Arguja cha an sabu buru tal hali Agades Arguja zeri ayas sona 37 secondes. Yakuba Mijintaba na Agades ya kada Bilia Yusuf na Nyamai en 37 secondes. Abba Ibrahim na Nyamai ceinture orange ka zo ka yi zabe. Abba Ibrahim no ga tigur jeshi ta kinem kan suban Nyamai no ga suban so Abba Ibrahim no furiya go ko suban mai da ga suban Agades kaje dira hangar gama a saurara makada. Abba Ibrahim ceinture orange na Nyamai ya doko Isiya Haruna ceinture verte na Agades su duka Isiya Haruna na sambu Abba Haruna Abba Ibrahim Nyamai Arguja asambu Isiya Haruna Agades Arguja ala kasone adi takwano amaka de setire nyagi goni gari batu Laissez le régisseur de la RTL. Vous êtes demandé à la table technique. Isiya Haruna ana jiran ka cikin hili. Entraîneur azan gyara su tun baya, azan gyara su tun baya. Sai kuma shaita zani da kwana. Ita garin sai yalo dan Musa. Ya da magadin Musa. Ita inda manoma rani. Zuwa ni ka yi sai kulki garin su Musa bawa. Garin Ahmad dan kulki. Arbitinali bani ne ban. Arbitin ne tuwani. Abba Ibrahim na da Isiya Haruna. Abba Ibrahim Nyamai Arguja. Isiya Haruna Agades Arguja. Daga nan sai ya rawa zuwa. Sai wani zani da kwana. Wani inda manoma biyu. Garin Haruna Hakimi. Sai tsauna gari zani da kwana.
kai ta kusu kai ta kusu isiya kai tsauna ba muka yi hira na shehu gadaje na gode hakimi isu dan magaji kan magaji baba muhammad baban jibril a gaishe ku kasa kyau hama maza kun ji kama ba ku ba sai dole gida isharuna na abba ibrahim kan bai hau wallahi gida inda tukuru dai abu kuma kunye wallahi abu kuma kowa cikin karin ku na harko na minti 3 wannan mutum ya zama mai abu da kamina hanya sagalo Allah ya tsaya muku girma abba ibrahim isharuna sai da bin su gida in na zo kai abadu ya isharuna abadu isha sabu fada ai bakarase ba bakarase abba ibrahim sheri 1 minute 38 secondes abba ibrahim sheri bai ga wasa maraba da sarkin makadan gate haishe ka na sarkin gate sidi muhammad abba ibrahim na so ibrahim gwadwara zaku na agades zaku so gwadwara iliya mamman na nyame ka zo wace sai yanzu suka bari wani wa'azi ne suke amfani da shi dazu sun alhamdulillah agoban sai barka da wannan lokaci ya sanyi ya wato kowa ce tsakanin yamai da kuma agades centrivert na agades yamai da agades kokowa ta farko ta kare tasila ayi kokowa farko kokowa ta farko abba ibrahim shi ya kada isiya haruna na agades aishe ka baran garbai toroni ko ka yi ta ka gobe ta yaro ko an kashe ka ba mu ce mara ko sai dai mu ce rabo ya tsari na da godiya ga dan mun samu yanzu mun samu an kawo mana takarda yanzu an kawo muna do sai tudu garin an audu kana jin ka kokowa ta biyu iliya mamma amma bai mana komi akai aishe ka na rogo da haje hadi da sun da manoma suke kokowa ta uku marzuku bubakar marzuku bubakar ta amadu gore babai da rasoji mai shawara da musa turkiya dan kaura kokowa ta hudu abdurrashid aminu koro ne amma ga na gaba sun zaka abdurrashid aminu gidan godiya mija haje a shaudi da ka tamin da kokowa ta biyar nazifi ibrahim ya saka luta jiya kokowa ta shidda ali yaro ba ko hura ki kwana da yunwa ya zabairu ta yi min komi ya kai kokowa ta bakwai hafizu ayuba hafizu ayuba da la'a taura muhammadu kabiya da iliya mamman na nyame ya kada tasiu lawa na agades a 53 secondes dawa kokowa ta biyu marzuku bubakar na nyame ka zo ka yi zabe hada na maro na godiya muhammadu ataure kawai da birni ya kawo hadi ya buɗa waɗansu sun sha kiɗe mu banza sai dibi suka kuma sai saurare aka waɗansu koko kallo ba su zakuwa sau bayan hafizu azahidu aliyu azahidu aliyu to so nirma borkan marzu kusa mugina sai zayyanu sala a saurara maka da zayyanu sala marzuk bubakar na nyame ya ɗauko mamuda na sallah na agades dukkan sun hadi baka ƙasa aka kwaɓi a dunkule ta zamna kurmirai ko dunkule shi warwaje yana jin ka kai she ka haka ɗan namijin duniya bismillah a taura da ya mamuda na sallah ya ɗauko Habibu Ado Jigo Habibu Ado Jigo Ajiya Halima baraka da isowa baki hilin tawa Ajiya Halima Allah shi rika yawa
yaƙi sai da ruwa salka to kokowa ta uku yanzu Marzuku Abubakar na Yamai da shi da Mamuda na Sala Agades. Sako ni da Hadi mai garkuwar ta ji bugarar Karbani Hassan ba. Ka gana iya maga kwani bari shi kwararren birni Mai kuma da dagara mai garkuwar ta ji. Sarkin maza sha'aibu da dagara ka duk shekara riga shi ka baso baban Muhammadu baban Jibrina da dagara ka ni kai inda sha'aibu maza ni sha'aibu shagalo na barkar sa gari tawaye muna birnin tawa na gode ta marmado o zayyano ta Realizatoro mune bora kango kan tumo samanse mata bibu ado shi gono Marzuku Abubakar no wanda Allah ka hada ba shi hada Kamaro na godiya sakalo na godiya ta ya gogma Monsieur Issouf Kodo, vous êtes demandé à la table technique. Kun yi Goma. minti guda na kokowa cikin karin kun harko na minti uku. Daji ba ka daga kaidiya sai ya mai rika kwana a to ya gingate kai she ka baran gara Sarkin Cali muna neman shi. Porque ya zai jigar no ikaren wallahi RTL ko tele ko kokari gode baran gara bai toro ni na gode Mustapha CCA. ko da ruwa ko ga suka kwarya iliya ba ni shiga sai na alhamdulillah rabbil alamin hadi bil wadar gir ko sabu iliya mai hana hansa mai hana kwarya gidan mutuwa ba shi da Kun yi minti biyu na kokowa. amma da tumaki sun samu magarya mai abu ya ɗebe mana na gode an gaji ma na madami dan shehu na gode wallahi ko ka bata yi wallahi ko ka bata hajiya amina bata mo yin Kano na gode ji Mai da mara dan wa arbitri ya ce ka tsaya kai kokowa. ta aiko mini kayan mata na garkuwa ta sarkin tawa na gode da kwamandan madawa a aibe Mamuda na Sali ne kai gurje na cika hannu alhamdulillah kwamandan madawa sarkin sarakuna ɗan Ibrahim hajji dan mano na godiya ya aka yi A tsaida su. ine mi Na da gai minti biyu na hutu. a to ise fula zame gadi société na ta kusa ngono ko ti superté a war wakilo di labora adi to na dara do nga ko superté grand superté parfumé ire kulkando mana ga bakken kandene bo igon super riz parfumé basmati super qualité macaroni ir kulkando mana ga ba igon ne ibo bi kayna igon nyamai dawa kwani bana gishiri da maradi Haka ne societe dan takusa suke farin cikin sanar da jama'a cewa suna da tarin kayayyakin abinci masu inganci waɗanda suka gaba da ra'ayin jama'a. Alal misali akwai super de grand super de parfumé masu ɗanɗano iri daban-daban sai wanda ranka ke bukata. Akwai kuma kayayyakin abinci irin su super riz parfumé basmati super qualité da kuma maka taliya iri-iri da sauran kayayyakin abinci. Shagunan dan takusa ana iya samun su a Yamai, Tawa, Kwanni, ba da gishiri da Maradi. Ku je ku samu biyan bukata ta da kayayyakin abinci da ran kuke Wannan bourse de da muka yi communique jiya ga takardun nan sun iso. Na son representant na Ligue su zo su amsa. Deja mun ba Niamey da Agadez su zo nan table technique su amsa. A maida su arbitre. Na gode hakimin da bai sana gode sai fadda ne ka kwana da alhaji dan jemma. ine mi yati na gode na mamman dan halaro na gode Marzuku Abubakar da dan mai da igon da Mamuda na Sala Kibiya Zabairu na saurare fula zama ban Kibiya Zabairu na saurare kibiya gado sai dan gado kai she ka minista na ina wa dal dai mace zeri to kuli ku bube ne ada fo manu kaseti ba na bi da shaidan amfana dan Musa na gode a bani maganin Musa sahibu kahijiya
a taura muna komi ga higa sidi ji kan manzo Ahmadu a taura na gode Sani sarki mai zamani. na fada shugaban Ka kasa gano an gani ga gudumaya. Ago kare moga. Musa tunkiya na gode Wala gaga. na shugaban kasa Abdulrahman Chani wanda ya na amince gode da maka tawon kauna masu abin kun yi minti daya na kokowa cikin karon ku na biyu kuma na karshe na gode na minti uku uku. masu abin bai To Mamuda. To Mamuda. hatara alhaji ya gode Sagalo na godiya ina da hinka ayebe Wallahi. Shan sahabi ya iso sebe Ana uba kunda sakai duwani arbitri me kasa kai. Moto bidora. madawa mun sha dadi kyauta mai na gode Allah kawai hayya mun mu dogo mai jan kallo maradi gida To Mamuda ino amstap kamar shi Mamuda. Mamuda na hau. Mamuda na bar su kawo. Mamuda na bar su kawo. doka baki ɗaya da kewaye annawa da kewayen ta gaba dai Wala mu. Ashe kuka sake hama Marzu kini ka bar singi la Sauran ku bora. minti guda ta kare. Arke kate. Singi gara ga duka bi. Marzu koki. Marzu koki. Marzu koki. Marzu koki wallahi. Wallahi marzu koki. Mamuda ko tege ko kai kulu. Amma wallahi marzu koki. Antiliya shina saurare abzin babu da isai kai ba dan nasara da abinci kasa Sabu me Mamuda. Sabu Mamuda. Akala bogalagas. Asabu kala bogalagas. Haji Abdul Raji ko To, tana Ma bakari zuwa ya kada. Ateme. Mamuda da Sale ya kada. Haji Hudu Wallahi bidar sabu. na hina saurare mai honna zani da kwana alhaji manu shina saurare Sagalo na saurare yayi magana Alhaji Manu kana sauraren Sagalo na magana Ah, sabu bomeno zaku. Mahmudu na sallah Har kusan gada. na Agades Ya sai in ka ta yi kisan ba sai ta kare da kai ba. 4 minutes 42. Allah kawo mai ta mankilan malam Shehu Abdulrashid Aminu na Nyame ka zo kai zabe. Allah kawo na dogara Abdulrashid Aminu. Alhaji Boy dan Shado A da kai ne. nasiru na gode amin Shago ya kuma inem kasuban. daji da karen gida 5 42. wandara mai kaka 5 minutes 42. Monsieur les entraîneurs. Ne kar saga. Ganjo saga. Irka A karbali. saurara. A saurara makada. A bar mu yi zabe. Abdulrashid Aminu, Santir Orange na Nyame. Ya doko Rabe Kabori, Santir Vert na Agades su duka L'équipe su de l'ONEP. da karen daji da karen gida da ko ci gada sai mun gani insha Allah farawa ba ta yawa ya karewa ba kawo da gaskiya shatan Ahiya ta Ah, lalo gasir ga zaku. Ni ko tala na zaku. ya ce ga gyara gari ban iya gyara gari daya Nasiru na gode dogo ka ci garin sarki na gode Rashid da na Alhaji gode Adamu sani mun ya iso na marari ta sarki Adi sani mun Tabbas. Agades a sassauta Rabe Yau Kabori ana rana ta shirya. 6 'yan kokowa tara suka yi saura safe yau. Yadi. Tawa tana da 'yan kokowa 4. dan Ibrahim Maradi na da 'yan kokowa 3. Salim mai da marbu Sannan dosu biyu. Aishatu na gode Alhaji Aisha bin Agadas Hajiya Aishatu na gode da kyauta mata mulkin wasu mata Aishatu kaka tana saurare Haka ne. Abdurrahman Rabi. ta aikin hanyoyi mai aikin hanyoyi na gode Haji Aisha ta da haji yau rabu ala yare Amin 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 ya ka raba mutum da Allah kawo baban Musa Adala To, Rabi Kabori fa sai ka dage. Sai ka dage Rabi Kabori. haka sai gaisuwa Ogo biro ko kamono. yaro Aminu na gode Aminu Allah ya rika ma gaskiya insha Allah haka da ni ka Ah, Rishar gaga. Rishar gaga ko lago aga go ko ago so la so Yanzu laga. kafe zai kawo min. Ibrahim ya gane da ban sha kafen sahiba. Agadas garin kudi garin motoci Aishatu kaka na gode maki sako ya iso muna kiran maza masu kusa Kun yi minti daya na kokowa cikin karon ku na farko na minti Ah, Aburiya 3. ni ga. Agadas mai da barbu
yaro na bai sai yaro na ba sai waya ta yi waya yadi to aminu haramin bada babban bada na aminu haramin bada babban bada na aminu na gode da kyauta sai na ajewa ya sai na joya in ta iso arbitr ya ce a yi kokowa arbitr ne yaran kai gurge a yi kokowa sai bai sahabi da magaran ban ji kira ba sai bai sahabi na gode da kyauta da mangama da kai da rabin malalata shugaba na masu dinkin zamani shi ya yi mini wani ai wallahi ido abin shagwa kumja Abdurrashid abin sai shagwa kumje ba na gaya maka ba wallahi mai dinkin zamani Rabi'a sha kasa Abdurrashid Aminu na Nyame ya kada Wallahi, Rabe Shago Kaburi Yakuba. na Agades an Technique, 2 Shago Yakuba, il est très 2 technique. 0-2 wallahi il est très ranar technique da Allah Rabi'a Nazifi, Kaburi shi ya so ya yi ma Ibrahim. Aminu na Nyame ka zo kai zabe wata mugun dubara kawai sai ya juye da shi kai godiya ga mai zakon muna tsimin representant na ligikin Tawa Alhaji Bashir diba Gurbe, diba gurguri wallahi. diba wallahi kawai le juya ya petit da shi il est très technique wallahi wallahi hannuwa kawai ta judo ya juya da shi yana jin ka Nazifi Ibrahim na Nyame ya dauko Abdulrashid Inusa gaishe na Agades dukkan sun hadi kana jin sahabi mai raba gardama ko ka daji na Rashid Inusa gaishe kara shi duka biya ba da raina ana so ana tsoron waya ka hada ruwa sun ci mai kiba ne mai hangura Soir de Kinobo, il y a quoi de ces mises ana magana Agades ko da fola gwani ba shi ka da gwani ba ba ni ba ni kamar hauka na gaskiya ina da hinka to madala ko ga kunce da kai cikin kokowa hudu Agades na da kai Yamai na da kai uku Agades na da kai daya ya dole ba za ni koma sani mun mudi kude ba ki kai yanka aga haka yi maradi president na ligikin Tilaberi muna neman shi staff technique Autora shi da ka kyauta fayar ka fodu me kwai ne ai goga mani se Malangara bai toro da ka kyauta dodi hada mana ya ga dodi ko shawu ya ba shi komawa mana ga ta dodi dodi nabilu gaishe ka sabon president na talibiri nabilu di kan kai sana Aminu ka kyauta wayadi marga tin por pulade swari waba ko machima dan dodo Dora uhu dan dodo ilin gwamna dan dodo ilin gwamna wallahi swari waba ai Abdu Rashid sai godiya Allah ka mai san garin ya mai canza ni komawa amin na shagon ya kuma godiya ba da raina ka na ya kuma Adamu ka biya ba da raina arbitre ya ce a yi Nasir Bodo. kokowa dan dodo baka dan dodo président comité RTN ilin gwamna daga Abdullah Sheikh gwamna Ibrahim Kalbani ka kyauta ta shaida dodo haya ta kare dodi na gwami Yamai ta kai wa turje mai sai Nazifi Wallahi Ibrahim na Nyame ya kada Abdulrashid Inusa na Agades an 1 minute 20 second to kasan jahohin guda biyu duk matattu ne kawai gare su ba su da mai rai Ali Yaro na ɗaya na biyu kuma ɗan kokon Na na Nyabe da ka zo kai zuwa zaɓe. gaskiya abdullahi a ranki ne hali wallahi dodi baro ni chorano ya Musa Wancan Tukiya ga alama Agim Zahir ya dai kama shi. Mangaboro wallahi Agim dai Mangaboro Huh? Musa Tukiya ga ya ce yau haɗe shi da rayarsa ga ya nan ya ɗauko Ali Yaro na Nyame ya dauko Mutari Abdurrahman na Agades a gama sadar da rana ta yi alhaji sa'idu shina saurari ta maskaza ne da kwana a gaishe ka magadan hayya na gode ta maska gida Zo, inda Hadi. zo ga kafe ya zo opla
alhamdulillah masha Allah a gaishe ka irin dan baiwa a gaishe ka irin dan baiwa mai A shashi da sihiri mutanen na Madawa. ya zo na ta yi baran na gode President gaishe CCA. ka na audar amancani na ka faɗi gode gaskiya dai mun zo gida tawa a shashi da cilin baki da yanzu buzu mun zo gida tawa a gidan kokowa ni ka kwana buzu aka kawo mai kunu da zahi bai san kunun zahi gare shi ba sai ci kolin da ya gaggaba kawai cika baki ya ji zahi sai hurzat ya ce baka ce mini cilin baki ya sha ne wanda ya zo nan yana zuba masa kuɗi shi ne wanda muke ce ma dan baiwa na duk duniya Ha, ini kuma di. Ali Yaro Mutar Abdurrahman. in ya haka kuɗi su zo in ya haka kuɗi su zo shi ne ya zo ya kiru ya ba mu jika biyar maroƙan sagalo ya zo ya zuba mu sagalo kuɗi sai da aka ce bari haka nan sun isa wadda don aka yi da ya yi ko kada min kawo in ga da waɗanda ga kamnar sagado mai hinki banza da mutanen banza ciyaman na maroƙan sabon birnin gobe wuya ka raba mutum da adinai ba a sama kuye amma koro ma kana zuwa ɗaya nazifi na gode na ibrahim alhamdulillah na ibrahim bari tsoron yan maza nazifi na ibrahim in ka ci naka ka kawo nawa ba a san mu asalin da uba ko ko president na President likitin Zaku. su muna neman shi Alhaji Abdu ane ka ka Da na Difa. galadi bandungas Da na Zandar. Alhaji Bashir domin gaisuwa da fata suka ce alheri muna neman staff technique muna nan tawa ka aba sarki da ibrahim muna kallon ane ka ta Daura suna shan ƙasa. daidai ba a gwada ma daidai nazifi bai taba ci shi kai ba ane ka to ai kai shaida ne dan gudan da ke masa saura jiya Abdurrahman Rabe garin sarki Ahmad shi tun tashin fari ya gama da shi mun yi minti guda da rabi na kokowa wani dawo gobe tudu ma dawa garin balarabin sarakuna na dan musa bai jin daɗin zama da alhaji amadu dan galadima yau da kana jiran gado mijin uwar gida za ki hada da mano na godiya kawai min sa da kwamfi ka kwana ka bi dokin ka wajen wajen kawai min balarabin ce da kwamfi ka kwana hira wallahi Sani Awal kai ma ba kuɗi jika goma ta bin ya ba kuɗi jika mugun dan kokowa ne wannan in ya ƙara 'yan shekaru nan gaba Girma Girma biyan farfar ne da lui. daga kwana tun da sa ya gari ta waye in gidin sojoji da jandarmomi da hudu sai da garde suna saurare yaro ka ji gidin sojoji ya yi wurye dan lekuri da difa kai shefu na gwamnati itacen fama masu da itacen gaba mai sihiri na kudi dan wani ya baiwa gan shi da tsagen katsinanci taye kamar shi ne dan anko ce kai me ya kai wannan kokowa da su da jihar difa ce yau dama jihohin wannan galibin su ai maraɗi da magaram da tawa ne ke basu yan kokowa sa'an nan wanda kaga in ka ɗauya mai ka ɗau tilaberi ka ɗau doso zauren ma ba kokowa suke ba kenan irpiz dan dotar zekiri a tsaye da su na da minti biyu na hutu a gaishe su gaba kin hili aiki ya sha daga har yaushe ana tarwa ta kai hudu tsakanin aliyaro da muntari abdurrahman are aka san shi kamar ka sani ga ruwan ca ana ba muntari abdurrahman Hadi. Hadi da Zaku. Yadda shi labu saru so kaga mo da ke sokone hanno jine hanno damo ai kaga ti me mori hanni ma da labi sai gumra kisi gina ANMC anen ga goga ma nugum gum labi sai da fatauci sai wani a wani goyi kaga to da kamo aran dai jine karan ga dai wani mo fondara aga mo da ke matakacin mu kina a wani ba aiwa sokone mo a gonan da demo ala kaso hali jine hanano wani mo ilana no ANMC a wani fume ke gotawa sanda maradi ti gogo boy kagana ima al'umma labarani imarandu imaran bogo feli kagati kinai ya hannan ya modo arkamo gisso ko ne modo arkamo fa mai kulkin ngara gaba debo ay kagati kasance kulkin ngara sai ara mace ANMC a wannan baka ga gonda sai kagati waya gici da haku ya modi hika ya modi idu waranza ANMC saruso kanga sigir hando gorandi lafi sai maga hadi ina ji ba rasa yin dimin kuɗi ba
ina jin ban rasa yin dumin kudi ba. Le secrétaire général du gouvernement de Maradi kira na yi yace naji abin da kake faɗa ma Daurawa. A'a to ai ka san ita magana zaga bunu ce. Magana zaga bunu ce in ta riga ta hito ko da yake yanzu ai rawar tasu ta fara canza su Daurawa tunda na gaya musu nace su she gobir mu aro musu yan kokowa. A kwarai kun yi minti guda na kokowa cikin karin ku na biyu kuma na karshe na minti uku. To ai kai shaida ne tunda kana gani da dama daga cikin yan kokowan wani wajen agada zawaye duka. Duk su ne. Amma yanzu da bagaram din ta fara horhodowa hadi lalle rana ce ta bata musu wannan karo. Amma sun soma horhodowa yan kokowan su sun fara taka rawar gani. Aina horhodo alaina gbo sabara Ali Yaro daga da Mutar Abdulrahman igo lokacin kudu shani bodega. Sauran ku minti guda ta kare. Regarde tes juges arbitres. Ɗauka shi. Ifatika yi wahaji. Masara mai bai san yan gayu ba. Gayu. Okay. Les jeunes baka kare ba bien frenge. Yawa yan kwalisa ba. Da mara ruwan goro arbitre ya baka kashe ji guda. Regarde les juges arbitres voilà. Akwai shi ne zo na wajen likita. Angale no ibare. Nigo fa. Kusan ba a wasa da Angale no ibare ka ce gayu din. Ali Yaro ne wajen likitoci. Idon ban san ba ko an tsone shi ne ko kasa ce ta holtsan mai waye sani gari ana mai wasu yan shahe-shahe. Awo. Mu ma nan likitocin na aren shekarar jiya kana ji na gaya ma Dr. Ciwake ya kawo mana vitamin C. CAC 1000 plus. Ai wazan ba ta biya ma bukata. A tsaye da su ne kawai za ka gani ka shaida ka tabbata. Kai. To, Mutari na Agades ya kada Ali Yaro na Nyame 6 minutes chrono. A dakata maka da saurara. A saurara. Kai. Hafizu Ayuba. De Sandra Tahi, qui nous rend visite à la cabine. Nassur de Kakare, caméraman de station régionale de Maradi. Wallahi, ana nan tawa. Kaga da shi da Bashir na Agades, da Majiri na Difa, da Harisu Garba na Doso, duk suna nan. Ana nan ana cire ne da kamera ga hannu. Hafiz Ayuba na Nyame ya dauko Ibrahim Ali na Agades dukkan sun hadi. Wannan shani ya dani da mutanen garin da ta haka ba ce da hajiya huda a gaishe ka sabon kwaiya hajiya huda mari a gaishe ka sabon
ta arbitre ali bari ni ngay ban arbitre ni kuma di Hafizu Ayuba an kama kamu na harko tsakanin shi da Ibrahim Ali. yayi komi jamo ba a ji kukan ka ba na gode hauro jamo na gode na masara da don haka yi aka ma yi da awon ne yayi la ilaha illallah ta kariya kai ta kare kai Ibrahim Ali wannan baka zo kokowa ba ina ga General Division Ibrahim Lama Isa. Hafizu Ayuba na Nyame ya kada Ibrahim Ali sai ya da kula da kai en 31 secondes. Azahidu Aliyu na Nyame ka zo kai zabe. Azahidu Aliyu dan sheka hafizu na ayuba kura ka hafizu ka biya ni ko biyan bashi na ayuba na gode ma Azahidu Aliyu na Nyame ya dauko Hassan Adamu na Agades dukkan sun hadi. kalo da mayan karnai hafizu ka biya ni ko biyan bashi na kula mai kalo da mayan Asa da gona. inda yana gana haya ba da ni makuwara ne gato da ni a ba a ba ni gara ai je ka hafizu ka biya ni ko biyan bashi na Ai da kuna sa da men gona bata question la. sai dai a sai mata da wajen zurkata zuwa ni kai bana hasa ba Hassan Adamu ana shirin ka da gogawa. Alhaji Hassan Adamu kasan hajjin da ta wuce ya je ya gano kasan kakanninmu. Ai da visa bi na bata question wate. Ai ga mili kunan me. ai godiya ga aisha ta kaka Ai ga ruda wano me, ruda sionno. kaka ta biya bashi na Mademoiselle Shamsia Iman, vous êtes demandé à la table Haji dai technique. na dauka. bismillahi ya bai hana ya kare na assalamu alaikum annabas da na gawa na gode ma Kwarai ka. To kaji. Kwarai ka. Bar shi ya koma yana j'ai l'honneur de solliciter auprès de votre très haute bienveillance. Ali na ce shekara biyu a baya ni na she yana ina. Mademoiselle Shamsia et Samira, vous êtes demandé à la table technique. Kunyi miti guda Wai na kokowa. wani dan uwana ne bagobiri yake ban labarin sun je Makka wata shekara da shi da wani bazabar me sai da bazabar mai ya bari sai hito suna yawo cikin gari ana tahiya carab sai bazabar mai ya cire sai ya Abin da tsaye ya ce kai ayi kokowa, ayi kokowa. ba kacin boy ku larabawa ne dan nan buka yi ta guda min gidan kakan karan gare Kunyi minti guda da rabi na kokowa cikin karin ku na farko na minti uku. kwarai kau balle ba muna can da yawa To. Hassan Kai, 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 Adamu. Wayo. wallahi Hassan Adamu Hassan ya yi Adamu. bugun kai jamais espéré jamais pensé wayo Allah Azahidu shi ma abu ya bashi Hassan mamaki Adamu na Agades dariya yake ba ya kada Azahidu bai Aliyu zama na da mai Nyame. wannan kai ba Annini minute ce kai ya kai mai haka Zayyanu Sala na Nyame ka zo kai zabe. Zayyanu A saurara. Sala. A saurara. Sala ba tsala ba Sala A saurara. Sala kamar Sala Hadi Zayyanu Sala na Nyame ya dauko Gardaye Zakari na Agades.
in dai ba gobira kake nema kawai ka yi zancen ba gobira ba gobiri kamar ba gobira ba ne a ka wallahi hadi wani irin mugun kai ne shi Hassan Adamu da ya dauka sai da ya cira sama ya sako a Zahidu Aliyu ya yi da shan makamliya da kai ya hado gaskiya ana shi sai an kare waya Roto kai gardai saku wallahi gardai ne ke kokarin gama da hayya ta kai waje a dawo wanga 100 meter ne ko ne zayyano guzur ko sakalo mai dabara rongoro arbitri ya baka kashedi guda na gudu zuwa wajen buku ai na seme ba kama ya za nan kwashe a ya tara Kakadai Gardai Watum Gardai Watum Agres Agres kai Gardai ya kada Gardai Zakari na Agades ya kada Zayya Musala na Nyame annini Rijiyar Jakawa take isar da gaisuwa ta musamman zuwa ga Dandela sarkin Dako a saurara maka ana son Korhan Madawa da sarkin Makera Keta a saurara maka da Yakubu Keta a saurara sako ne na Cima Ubandoma Habibu Ado Shigo na Nyame kai to hili kun san tun shiya aka rasa yan kokowa tara ke gare ta le jury combattre ya yi sanctionné kin Adamu Abdu na Agades kina aba Habibu Ado Shigo kai wala haka an yi haka ya niga nyamai gwada jari bidu wala Agres gwanda kokowa tsakanin Nyame da Agades Nyame na da kai shida sanarwa ta Agades na da Agence kai Nigérienne de normalisation de métrologie et de certification Monsieur Abdelaziz ANMC Monsieur Kodo renforce sa proximité avec Monsieur les populations Abdelaziz, et les Monsieur Kodo, acteurs s'il vous plaît. économiques à travers ses services déconcentrés. Pour vos achats de normes, la vérification et l'étalonnage de vos instruments de mesure, ainsi que la certification de la qualité de vos produits, la NMC est à votre service. Nos antennes régionales à Maradi, Zender, Tawa sont opérationnelles pour vous informer, vous accompagner et vous sensibiliser en matière de normalisation, métrologie et certification. Pour tous vos besoins d'information sur nos services ou de réclamation, contactez le numéro vert de l'ANMC au 98 02 06 30. ANMC, l'infrastructure qualité au service de la nation nigérienne. Alors, Monsieur Kodo, wato wannan hukuma ta ANMC wadda take kula da sa ido domin tabbatar da ingancin kayayyaki ko kuma abubuwan awo na kayayyakin da ake saida ma jama'a masu bukata, take tabbatar da cewa tana karfafa kasancewa ta kusa da jama'a talakawa da su kansu 'yan kasuwa ta hanyar ma'aikatunta da ta fara girgirkawa a cikin jihohi. Saboda haka tana raka 'yan kasuwa da ita kanta al'umma domin tabbatar da cewa abinci ko sauran kayayyakin masarufi da ake saidawa suna da inganci, ma'ana suna da kyau. Haka zalika waɗannan kayayyakin abubuwan da yake auna su in kilo ne in tiya ce, wato sun zo daidai da irin abin da doka ta kayyade. Tuni dai rassan wannan ma'aikata ta ANMC da ke Tawa, Zandar da Maradi suka so aiki gadan-gadan domin raka jama'a ko kuma ci gaba da ba jama'a cikakkun bayanai tare da wayar da kansu akan
magana sabon da ingancin kayayyaki a ko'ina cikin fadin kasar nan idan kuna bukatar ƙarin bayani to kuna iya tuntuɓar wannan lamba ta musamman da ma'aikata ta ANMC ta ware domin su ba ku cikakken bayani shi ce lamba ta 98 édition du sabre national Cocoa. Ce matin, nous débutons la présentation tout naturellement avec le sponsor officiel, Niger Télécom. Toujours présent, toujours ponctuel. Tout à fait. Et nous sommes encore une fois avec le responsable communication, monsieur... Makada Allah dakata. Aibo ya isa. Makada dakata. Ya isa haka nan ku bari. Kuma su magana can da Allah. Ya isa makada ya isa. Asku. Voilà, ya isa haka nan mun ga muku mun shirya. Sani mai zamani ne da kura na Maradi. Nous sommes donc avec monsieur Mélé Mohamed, responsable communication à Niger Télécom. Monsieur Mélé, vous venez ce matin nous présenter 2 offres de Niger Télécom. Oui, tout à fait. Et merci de l'opportunité que vous nous donnez à nouveau de parler au nom de Niger Télécom. Et la première offre, en fait, c'est une campagne de bonus qui est en cours actuellement. C'est un bonus de 400% sur tout rechargement à partir de 100 francs sur la recharge électronique. Ce rechargement donne droit aussi à un bonus Internet de 200%. Donc 400% appel, tout réseau et 200% Internet. Ça concerne uniquement la recharge électronique. Maintenant, pour ceux qui vont recharger à partir des cartes, aussi il y a 300% de bonus appel, tout réseau et 100% de bonus Internet. Ces bonus sont disponibles tous les lundis, les mercredis et vendredis. Maintenant, pour les samedis aussi, il y a des bonus Internet sur tout forfait pris à partir du Jazz 150 Jazz. Ce qui est important de retenir ici, c'est que c'est un même rechargement qui vous donne 2 types de bonus. Le bonus appel et en même temps le bonus Internet. Merci beaucoup, monsieur Mélé. Vous pouvez nous rappeler le nom du directeur général de Niger Télécom? Oui, le directeur général de Niger Télécom se nomme monsieur Idrissa Jeboumaïga. Alors, je voudrais dire que depuis toujours, Niger Télécom, c'est la facilité. Mais sous son leadership, c'est encore plus de facilité. Et j'ai pensé tout de suite à un chanteur. Je pourrais le paraphraser. Kunataï Munagani, Kunataï Zamouhodi. Merci beaucoup. Tout à fait, à très bientôt. On va continuer. Un deuxième service, lequel? Alors, le deuxième service, c'est un service professionnel. Et un service très utile en ces temps de souveraineté nationale, donc de souveraineté numérique. Il s'agit de data center, les services de data center de Niger Télécom. C'est un centre de données électroniques qui vous permet de stocker vos données électroniques et d'y accéder 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. C'est un centre de données de très grande capacité à la pointe de la technologie. Et le data center de Niger Télécom concilie à la fois sécurité, fiabilité et accessibilité. Il est composé de 3 types d'hébergement. L'hébergement VPS, l'hébergement sur serveur dédié et l'hébergement partagé. Donc, comme vous l'avez compris, c'est un service qui parle plus aux professionnels, à l'État, aux banques, aux entreprises. C'est un service donc qui est là, disponible. Donc, inutile d'aller héberger vos données à l'étranger. Niger Télécom vous donne la possibilité de le faire ici. Quels sont les avantages qui vont avec? Les avantages, c'est la disponibilité, comme je vis, l'accessibilité et puis la sécurité. C'est un centre de données de très grande capacité et sur lequel on peut, bien entendu, héberger toutes sortes de données électroniques, quelle que soit la quantité. Merci beaucoup, M. Mohamed Mélé. Merci à Niger Télécom de participer à la réussite de cette 46e édition du Sabre National. On continue à inviter nos partenaires, mais à vous présenter leurs offres, leurs produits, leurs services qui participent à vous aider au quotidien. Nous allons appeler la Croix-Rouge nigérienne. La Croix-Rouge. La Croix-Rouge. En principe, Croix-Rouge égale urgence. Et là, ça tarde un peu. Croix-Rouge sans gyrophare. Annoncez-vous. Vous le constatez bien, mesdames et messieurs, la Croix-Rouge est également partenaire de cette édition du Sabre National Cocoa à Tawa. La Croix-Rouge qui est représentée par le secrétaire exécutif du comité régional
de la Croix-Rouge Tawa, Monsieur Assouman Yakuba. Monsieur Yakuba, bonjour. Bonjour Ablaziz. Bonjour Alors, Kodo. parlez-nous de la Croix-Rouge. Donc, merci et salam alaikum. La Croix-Rouge, pour votre information, est désormais sous la tutelle du ministère de l'Intérieur. Et conformément à ses principes fondamentaux, la Croix-Rouge œuvre inlassablement au service de la communauté plus vulnérable. Et elle intervient dans le domaine de la santé communautaire, donc le premier secours psychologique, le rétablissement des liens familiaux, hygiène, assainissement, la migration, le secourisme et le cash transfert. Alors, quel est le message de la Croix-Rouge à l'occasion de cette édition du Sabre national? Ok, aujourd'hui, donc, pour la souveraineté de notre pays, c'est pour réaffirmer l'engagement de la Croix-Rouge nigérienne, n'est-ce pas, à secourir et à assister la population, n'est-ce pas, dans le besoin. Voilà, merci. Vous avez d'autres informations à donner quand même au public? Donc, je dirais tutti fratelli. Nous sommes tous des frères. C'est ça le slogan de la Croix-Rouge. Et la Croix-Rouge aussi a un pilier, n'est-ce pas, qui est le volontariat. Le volontariat est un des piliers, n'est-ce pas, de la Croix-Rouge qui renforce, n'est-ce pas, la mise en œuvre de ses activités à tous les niveaux. Donc, avec nos volontaires, donc, on a un réseau de volontaires, de plus de 10 000 volontaires à travers l'échelle nationale. Merci. Merci beaucoup. Merci, Monsieur Assoumani Yakuba, secrétaire exécutif du comité régional Croix-Rouge Tawa. Merci à la Croix-Rouge de participer à la réussite de cette édition du Sabre national. On va continuer à inviter dans vos activités les partenaires de cette édition du Sabre national, la 46e que la belle, la sublime région de Tawa accueille. La NDE, la Nigérienne des eaux. NDE, ça doit couler à flot. Ben oui. La Nigérienne des eaux qui est aux ordres du bien-être de la population du Niger à la manière policière, on va dire, puisque c'est un policier qui dirige. Alors, la Nigérienne des eaux est représentée par M. Bachir Kadri Moussa, responsable communication. Monsieur Kadri. Bonjour Abdelaziz. Bonjour. Donc aujourd'hui nous allons passer un petit message à langue. Les messages de la NDE sont toujours importants. Voilà, donc un message assez important qui tend vers notre cœur de métier. Donc c'est ça. Donc salam alaikum jama. Donc la Nigérienne des eaux NDE, société ta kasa da yan kasa. Kenan yau message kin da gare mu ko sanarwar da gare mu yau ita ce kama mu ja hankalin kliyankinmu bisa kan biyan fakturkinsu na ruwa. Tunda kun ga yau ba mu bukata mu ce rama mutane ruwa, kowa muke so ya samu ruwa tsaftace. Kenan dan shine muna kai har wajen 15 da wata dan mu samu mutane su zo su biya fakturkinsu a lokaci. Kuma wannan biyan kama ana iya cewa patriotic ne, paske society ga kun san da yanzu ta kasa ce, ta mu ce kenan mu kama mata. To na biyu yanzu muna da kama kun ga tiyo watan da kuke gani suna husha fit ce watan akwai pression donc kun ga ruwa ana iya samun fit kwarai dan shikenan akwai lambar da zamu baku wanda da kun gane ta a waje sai ku kira dan saboda ruwan namu ne na mu duka dan ka a samu abun ga gaskiya cikin ruwa kenan shine lamba 75 0001 76 75 0001 76 kuma yanzu a bancin wannan kuma wataran haka balaguro yana zo muku sai ku liƙe gidanku in an zo abun ga ajanki mu sun zo don su yi releve koha na liƙe kenan ana yi muku facture estimate sai ku gani da ana nan ga cuta ko ta yawa da haka dan shi kenan gidan ruwa ya ba da lambar da za ku auto releve nan tawa a ƙasar tawa kenan 94 69 45 61 Répétez. 94 69 45 61 tsakanin 23 da 5 da wata ne kake iya ɗauka wannan ka tura bisa ga lambar ka ce ga hoton kwanta ke ka za ka ɗauka ka tura don saboda a yi maka vraiment facturation ta kwarai. Yanzu ƙarshen magana shine mu gaya ma mutane abinda bai kamata su yi ba bisa kan ayyuka. Yanzu kamar an cire ka misali an yi coupure kakka ka kire wani plombier kai da kanka ka ce ya zo ya maida ma ka jira ha agent NDE su zo wanda suka yi coupure haka suke koma su yi remise in kumbiya kenan ba wani matsala. Kuma
mutane da yawa sai kaga su doko forage kinsu privé sai su connecten shi da installation kinmu na NDE. Mu muna ba da tsaftace ruwa, muna controller ruwan mu kullum. Yanzu kai kayi forage kinka privé, kayi contaminan ruwa sai ka dawo kuma ka ce ruwan NDE ne. Kenan gara forage ku yi su daban, na NDE daban. Kenan wannan yana protection ku da me ake ce mishi contamination. Da ƙarshe kuma wajen biyan facture. Yau abin ga gidan ruwa sun ba ku possibility ku biya da partner kinmu kamar su Nita Amana da wasu bank da hamma abin ga Niger Post. Kenan yau an ba ku daman biya facture kinku a lokaci bai kai sai kun yi dogon layi ba. Kuma vraiment kudin ma ku tai ga dishan ku biya da kanku a ba ku resun ku. Ba abu ka ga wani aja haka bisa hanya ka ce da amshi biya mun facture ko ka tana iwa ya mance ayyuka sun yi musu yawa. Kenan irin wannan kun ga yana ka cikas. Merci beaucoup. Merci à la Nigérienne des eaux de participer à servir de l'eau potable, de l'eau pure, de l'eau de qualité aux populations du Niger. Merci d'être passé. Merci de participer à la beauté de cette 46e édition du Sabre national Kokowa Tawa 2025. Nous allons continuer la présentation des partenaires et nous allons inviter la BESIC à nous rejoindre dans l'arène. BESIC Niger, la Banque sahélo-saharienne pour l'investissement et le commerce. BESIC, Banque sahélo-saharienne pour l'investissement et le commerce. Et nous sommes avec les représentants de la banque, dont M. Iliassou Aboubakar, chef d'agence BESIC Tawa. M. Iliassou, bonjour. Le micro. Bonjour. Merci de nous accueillir chez nous à Tawa. Merci la presse. Merci également de nous parler de votre application BESIC Net. Ok, donc la BESIC a conçu une application BESIC Net. Cette application est téléchargée sur le Play Store. Vous la téléchargez, justement vous arrivez à la page espace client. Vous avez le menu, il y a identification, il y a le mot de passe. Si vous intégrez les mots de passe et identifiants, justement vous pouvez accéder à la page sur votre compte. Donc vous accédez à votre solde. Le solde du compte, ensuite les menus, les différentes opérations, il y a le virement. Et si vous avez un frère qui a un compte à la BOA, vous directement lui envoyez, lui faites un virement. Ensuite, si vous avez même en dehors de votre banque, vous pouvez envoyer. Ensuite, il y a la Nita. Nita, c'est un nouveau partenariat. Hier, on a signé un partenariat avec Nita. Le partenariat, donc si vous avez un compte à la BESIC, directement vous pouvez débiter votre compte. Créditez votre compte Nita. Si vous avez un frère, par exemple, qui est à Bouza, à l'accueil ou en Goldania, vous pouvez directement lui envoyer de l'argent. Vous débitez votre compte et vous l'envoyez directement l'argent sur le compte. Et vous pouvez l'espace Nita, c'est la même chose. Vous pouvez débiter votre compte de Nita et envoyer à la BESIC réciproquement. Ensuite, il y a la carte Visa. La carte Visa, c'est vraiment un passeport économique, un passeport financier. C'est un outil de commerce. La carte Visa, si vous êtes en voyage, vous pouvez payer avec la carte Visa directement. Vous pouvez également faire des achats en ligne. Vous avez un frère qui étudie, je ne sais pas, en étranger. Achetez une carte Visa. Vous la roulez avec votre compte BESIC. Dites-donc que vous débitez votre compte et lui envoyez de l'argent partout où il est. Sans aucun problème. Pour les pèlerins, 2024, 2025, 2026, venez à la BESIC, prenez la carte Visa. Vous avez la surprise. La carte Visa vous permet de faire justement le cours du pays. Vous êtes à la Mecque, vous avez le réel, automatiquement, sans aucun problème. Dans les devises du pays. Dans les devises du pays. La carte Visa, vraiment, c'est un outil vraiment très fiable. Et vous gagnez beaucoup. Ceux qui peuvent faire de la monnaie, ceux qui font des choses manuellement, et si tu vas avec ta carte, il y a une grande différence. Une grande différence. Il y a des cas de 10 réels, par exemple. Avec votre carte Visa. Ensuite, on a signé un partenariat avec la Nigélec récemment. La Nigélec, avec la Nigélec, si vous avez un compte à la BESIC, l'application, elle dit que vous avez l'application, il y a le menu Nigélec. Vous rentrez dedans, vous touchez Nigélec, vous allez avoir les compteurs, vous faites votre compteur, paiement, automatiquement, vous mettez votre facture et vous payez. Sans aller à l'agence. Sans aller à l'agence. Et elle aussi est directement donnée pour vraiment vous confirmer que le vie a été fait. Également, un truc mouvement pour voir ce que vous avez fait antérieurement. Paiement dans le salon. Alors, une seule question. Qu'est-ce qui vous différencie des autres banques? C'est que la BESIC vous permet de faire toutes vos transactions dans votre salon, dans votre lit. L'application BESIC qu'on a conçue est pour les clients. Tout ce que vous faites au guichet, les retraits,
Vous pouvez faire également sur votre compte. Les virements sur votre compte. Payez tous les produits que vous voulez directement sur votre compte, vous pouvez le faire. La carte Visa, vraiment, c'est un outil vraiment très spécial, très important. Je demande au client de venir s'approprier, acheter, vérifier. Encore autre chose, une expérience que j'ai faite. Quand j'étais à Kony en 2013, les gens de Nigeria, ils descendent directement à Kony, achètent les cartes Visa, aller au Nigeria, faire de retrait. Ils gagnent directement, ils gagnent la différence. Des étrangers qui viennent chez nous pour faire. Les étrangers qui viennent du Nigeria achètent les cartes Visa et la provisionnent et retournent au pays. En fonction du cours de la monnaie, ils gagnent. Donc je demande vraiment aux jeunes, ou bien aux conseils qui partent au Nigeria, de venir acheter la carte Visa, faire l'achat directement, on va voir la différence. C'est tout de commerce vraiment. On gagne beaucoup avec la carte Visa. D'accord. On gagne beaucoup avec Bizik. Merci beaucoup, Bizik. Merci de passer dans l'arène, mais merci de participer à la beauté de cette 46e édition du Sabre National. Moi, ce que j'ai constaté, c'est que l'application BasicNet est tellement facile à utiliser que même mon grand-père l'utilise. On va continuer, on va appeler le prochain partenaire de cette édition du Sabre National, la Somaï. Société des mines de l'Aïr. Monsieur Abdallah s'approche. C'est un vieux de la vieille Aziz, vous connaissez? Bien sûr, un habitué surtout des éditions du Sabre National. Un lutteur, mais un lutteur pour le développement économique de notre pays à travers la promotion des sociétés. Alors, monsieur Abdallah Adam, responsable communication Somaïr, bonjour, bienvenue. Bonjour monsieur Ablaziz, bonjour Youssouf Kodo, bonjour l'assistance. Parlez-nous de la Somaïr. Merci, donc avant de parler de la Somaïr, je voudrais m'acquitter d'un devoir, celui de transmettre les salutations du directeur général de la Somaïr, monsieur Garba Ilou Abnasirou, et le directeur d'exploitation du site Somaïr, Boubacar Kinassa Mamanbello. Voilà, ceci étant, la Somaïr est une société de droit nigérien créée le 2 février 1968 et qui a commencé sa production en 1911. Sa mission fondamentale est d'extraire le minerai en toute sécurité et de façon responsable afin de produire ce qu'on appelle l'uranate de soude ou yellow cake, le gâteau jaune pour ceux qui parlent français. Alors pour te parler un peu de l'historique récente de cette entreprise, je vais rappeler une date à consonance historique, à consonance patriotique, et vous en tant que journaliste, vous allez me dire qu'est-ce que ça vous rappelle. Il s'agit du 19 juin 2025. 19 juin 2025, une date historique, une date pleine de portée patriotique, souverainiste. Alors, messieurs les journalistes, la question vous est posée. Que vous rappelle cette date? La nationalisation de la Somaïr. Parfait. Donc ça, c'est la nationalisation de la Somaïr, décidée par l'État nigérien, donc conduit par le général d'armée Abdurrahman Chani. Donc une décision qui fait en sorte que le Niger arrive à mettre la main en toute souveraineté sur ses ressources naturelles. Et vous imaginez que cette décision a été hautement saluée par toute la population du Niger en général, la population d'Arlit en particulier, et singulièrement les agents de la Somaïr. C'est une grande fierté, donc raison pour laquelle nous voulons profiter pour affirmer notre reconnaissance au président de la République, au Premier ministre, à notre ministre des Mines qui se sont investis, qui nous ont appuyés énormément. Sinon, cette société allait sombrer et même être sous cocon. Donc Dieu merci, ils se sont mis et nous sommes sur pied. La Somaïr, société nationale, 100% détenue par l'État nigérien et ayant près de 800 agents très compétents, tous nigériens, qui œuvrent pour faire tourner l'outil de production. Alors, monsieur Abdallah, vous venez de nous dire l'actualité de la Somaïr. Maintenant, parlez-nous des perspectives. Des perspectives. Ah, nous avons assez de perspectives. Avec l'État du Niger, nous avons déjà en vue l'exploitation des nouveaux gisements qu'on appelle le Grand Artois, situé à 1,5 km de notre ancien gisement. Donc, le plan minier long terme nous projette jusqu'à 2044 en exploitant ce Grand Artois-là. Ensuite, nous avons en vue de maintenir nos certifications ISO 14001 et ISO 45001, qui sont des labels internationaux qui prouvent le sérieux de l'entreprise. Cette certification ISO 14001, nous l'avons obtenue en 2002 et nous sommes la première entreprise à Niger à l'obtenir. La certification ISO 45001, nous l'avons obtenue en 2018. Et là, nous sommes non seulement la première entreprise au Niger, mais également la première en Afrique. Ce qui prouve en tout cas la compétence des ressources humaines dont dispose la Somaïr. Merci beaucoup. Monsieur Abdallah Adam, responsable de communication. Merci d'être passé ici. Merci de participer à clamer notre souveraineté aux yeux du monde. Mais merci à travers la Somaïr à participer à renforcer cette souveraineté. Cette souveraineté, nous ne la réclamons plus, nous l'exprimons. Et je merci veux dire, beaucoup. Aziz,
Merci beaucoup. Merci. Somaïr, on va continuer. On va inviter le dernier partenaire à être présenté ce matin, l'OPVN, l'Office des produits vivriers du Niger. OPVN. Charlie na bara gaisuwa sun gode ya yi kyau sarki ya yi kyau to masha Allah ku bara gaisuwa. Aziz Bassi, l'OPVN, tout ce qu'on peut dire, un bon championnat commence d'abord sur une table à manger et l'OPVN est là pour faire le reste. Merci beaucoup. Merci beaucoup Kodo. Nous sommes avec Salifou Amadou Munkela. C'est bien ça? C'est bien ça. Bonjour. Assalamu alaikum. Bonjour. Comment vous allez? Donc, bonjour à toute la distance. Je m'en vais vous présenter l'OPVN. L'Office des produits vivriers du Niger, OPVN, est un établissement public à caractère industriel et commercial doté d'une personnalité morale et d'une autonomie financière. Je m'en vais vous présenter les missions de l'OPVN. D'abord, les missions principales. On a l'achat, le stockage, la vente, le contrôle de la qualité et le traitement phytosanitaire des céréales dans le cadre du dispositif national de prévention et de gestion des crises alimentaires en ce qui concerne le stock national de sécurité SNS et la réserve alimentaire stratégique RAS. En deuxième temps, on a la gestion des aides alimentaires. En troisième, on a la gestion des infrastructures, équipements et matériels affectés à l'aide et à la sécurité alimentaire. En quatrième plan, nous avons l'organisation du transport des produits vivriers en direction des zones vulnérables pour le compte de l'État et des partenaires. En cinquième point, on a les activités à caractère social ou humanitaire pour le compte de l'État et des partenaires. En sixième point, nous avons l'appui à la production agricole à travers les achats locaux des vivres. En septième point, le point final, la participation à l'évaluation annuelle des ressources et des besoins nationaux en produits vivriers. Donc, je vais m'en passer des missions secondaires pour gagner du temps. Donc, maintenant, je vais parler des réalisations de 2025. Donc, en 2025, l'OPVN a réalisé, a mis à la disposition de la population 20 000 tonnes de riz et 10 000 tonnes de céréales sèches. Ce qui a permis aujourd'hui, si vous avez remarqué sur le marché, le prix des céréales a baissé. Nous, on a noté une chute même des prix, voire par exemple, cette année, les prix des céréales ont chuté en juillet 2025 par rapport à l'an dernier. On a noté par exemple pour le mil une chute de moins de 28%, pour le sorgho moins de 31%, le maïs 32% et le riz importé 25%. Donc, un soulagement concret pour des milliers de ménages. L'OPVN est un acteur central dans la vision présidentielle. Dans le cadre de la refondation en cours, l'OPVN a mis son expertise au service de la souveraineté alimentaire voulue par le chef de l'État. Parmi les actions phares engagées, on peut noter la reconstruction de la réserve alimentaire stratégique RAS, l'achat local des vivres pour soutenir la production nationale, vente à prix modéré et distribution gratuite ciblée des vivres, la vente spéciale Zancen Kassa la Boussani et assistance humanitaire et soutien aux sinistrés. Ces opérations assurent la disponibilité des produits de grande consommation, freinent la spéculation et protègent la population les plus vulnérables. Un engagement pour l'avenir. Plus qu'un acteur logistique, l'OPVN est un pilier à la résilience nationale. À l'écoute des besoins, proche des populations, partenaire stratégique des populations et garant de la paix sociale, l'OPVN reste fidèle à ses missions. Servir le Niger, nourrir sa population, stabiliser son avenir. Merci. Je remercie. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci. Merci d'être passé. Merci à toutes ces sociétés de faire confiance à la jeunesse, mais de participer à travers cette édition à la promotion de nos valeurs culturelles traditionnelles, mais à la promotion de notre sport roi, la lutte traditionnelle Kokoa. Nous remercions tous les spectateurs. Merci. a saurara makada a saurara muna kiran Kamilu Lawan na Difa dan kokowa Kamilu Lawan na Difa ya zo da gwagawa. Niger Telecom, c'était la meilleure chute d'hier. Niger Telecom va lui offrir un kit. Shine wanda yayi kai mai kyau, wanda yayi kyau na shiya, Niger Telecom za ta bashi kit. Dan shiya yayi kai mai kyau, Kamilu Lawan na Difa. Voilà, merci.
a saurara makada a saurara za mu hara kokowa tsakanin difa da maradi. Difa ceinture orange, maradi ceinture verte. Malvoyant Madu Bukari na difa ceinture orange, Mubarak Abdelkarim na maradi ceinture verte. Wannan communique na DRFM ne waɗanda ba su je ba suka ga Bintu ta ce su yi gaggawa su je, akwai waɗanda ba su je ba. Wannan communique ne na DRFM. aiki sai maza daga sai mata, wuya kalaba mutum da abi ne ko juya shiga di inda na wanda ne ba zo da kane hili ba. Sakarwa taurara mai wannan sako biya madadi tana da rassa ko in ce wakilai a ko'ina cikin kasar Nijar, haka zalika a kasashen waje, da haka ne aka iya samun su a kasar Saudiya, a kasar Canada, a kasar Togo da kuma kasar Ghana. Cibiyar Agence Alkibla Tayan na nan birnin Yamai unguwar Plateau suna dibin Lise Isa Korombe. A Yamai ana iya tuntuɓa Malam Abdurrahman Umaru a lamba waya 88-91-00-85, Alhaji Hassan Saidu Surunda a lamba waya 97-16-44-96. A nan birnin Tawa ana iya tuntuɓa Alhaji Ila Muhammadu lamba waya 97-63-37-09 ko kuma 90-60-29-72. Agence Alkibla Tayan hajjin bana ta 2026 suna ci gaba da ɗaukar sunayen mutane har yanzu. Kenan idan kuna bukata kada a bata lokaci, a zabura a je a rubuta suna kuma a rika zuba ɗan abin da aka samu kadaran kadahan har a samu a biya gaba ɗaya. Mubarak Abdulkarim na Maradi ya kada Madu Bukari. Masu bukatar kayan miya da kayayyakin yaji iri-iri to shawara guda ɗaya a nan birnin Tawa, ku je shagon Alhaji Annadi Dan Kwalle. Alhaji Annadi Dan Kwalle shagon shi na unguwar Jakale da ke bisa hanya mai zuwa Babaye bangaren arewa ga masallacin 'yan Izala. Yazuzzuka na nan gida Nijar, yazuzzuka da aka kawo daga kasar Dubai, ana iya saida muku da yawa inda yawa kuke so, in kuma kaɗan kuke so to ana iya a saya muku a wannan shago na Alhaji Annadi Dan Kwalle. Ku kira su akan na Maradi kai to hindi 45 28 94 Shamilu bakwai na Maradi kai to hindi na shagon Annadi Dan Kwalle da ke sayar da kayan miya. Dan ya yi na difa bai da lahiya a bashi kai. Unguwar a bashi kai dan ya yi na difa bai da lahiya. Shagon yana nan bisa hanya mai zuwa Babaye. Shamilu bakwai na Maradi ya kada Hafizu Sule na difa. Nu Usman na difa ka zo kai zabe. Établissement Rideau, Elhaj Mahmoud Alassane Kodiberi wana ado aragadu fora kiyen aragadu apul kesimoto kesigine apul 1,20 aragadu panneau solaire lampadaire solaire aragadu jinebo kigine ibobo kele kena ici kala nodi soni kurara ngana pharmacie soni ngene ko chargula ara motarisi ya doko Shebu Arshi way gucinde ega wayamo centre vert na Maradi wanda bai wani ba. Agama su tun da rana ta yi abubuwa na gode na leda daga birnin Abuja. Sakon da kayo makashin dusa ya bani. Borin solo ko Maradi borin solo ka sai zaku. Haka ne ja Maradi yan kokowa guda uku ke gare ta, Aibo Hassan Shebu Arji. Yawwa ehinza ku rike da kyau. Yanzu kokowa ta farko Nuhu Usman na difa mai kwarya ya dauko Shebu Arji, ita ce kokowa ta farko ga sunan sun shigo hili. Zaku ni bai haraka maka da gaso man yakal gundara Zaku wallahi ago kaji no bomba mafo wallahi Nuhu Usman ya koshi wannan karo ya koshi Nuhu Usman wannan karo, sai ka ce ƙwarya ita ce ya haɗe ya rungumo, ana tahiya ana tura ciki gaba.
Ustaz Halil dubun gaisuwa da fata alheri abokina na kaina. Ko da aga na ta kwanda ta yi karo da kare. Ta yi mai. Abubuwa na gode sako ya zo. Shaibu Arjino zamba koy ga nga gurma tusunu Usman ga Usman go kai ga guna akwai barazana da Usman ana ala agona bani mo dai to wallahi ci ko wani wani Usman wallahi wani wani Usman no Usman kai salmare be na gade to ini kuma ni Shaibu Arji no Usman ani shawaba no gora ko dai ba sai tabato mu kai gargajiya sai ni gargajiya sai ni muna tawa da wasan sati a yanzu da sauran zomo kaba Shaibu Arji mara yar guja kan wani zuba go Amurkan no Usman ti far guja kan wani zugo yar koyo nga wakan ta gida ina zo ta garin su mamma kai she ka makadin sarakuna na gode da kyauta da sa gaba Joel Kerkan Batibi ite modemo Shaibu Arji gola sabi agola sabu diyan kan mo ngata ni Usman se muna neman chef kin delegation ta Maradi à la table technique. DG cabinet Kozel, c'est le chef de la délégation de Maradi. J'ai demandé à la table technique. Amana Mariga Yala Jalur Bokoy. Fada Fas Télé Sahel. Fada des retraités de la RTN. Sulawali Shebu Ado Wada. Duka ana can yanzu haka. Ana fada na wuri Idi mai shayi. Saboda mutane na masu ba mu kudi nan sun zo. Ƙwarai. Aiki ba gwalago ba ba aiki. Na gode sarakunan kalaga duk sun zo. Sarakunan Kun yi minti uku na kokowa cikin karonku na harko na minti biyar muna ƙara tunasar muku da cewa Shaibu Arji na Maradi mai da mara danwa mai rai ne bai hwata mu Usman ya hwata ƙwarai Shaibu Arji kai kokari kai da kanka kai ne mai rai inda Nuhu Usman shi duniya ta hwadi rataya in ta yi ruwa rijiya in ma ba ta yi ba gadambo Shaibu Arji ya samu tsara ta Nuhu Usman daidai. Nuhu Usman ya dafa ƙasa ya yi shirin Bruyet Shaibu Arji. To gwiwa hannu guda ta kai saura ta kafa gwiwa hannu guda ta kai bato ya durkushe. Nuhu Usman ya durkushe na difa Shaibu Arji ya hita. Shaibu Arji na Maradi ya kada Nuhu Usman na difa en 4 minutes 36 secondes. Kamil Lawa na difa ka zo kai zabe. Kamilu Lawan shi ke zaɓe. Kamilu Lawan daga gare shi ku rubuta Lawali Umaru ko ku rubuta a saurara maka da Kamilu Lawa na difa
ya dauko Aibo Hassan mai rai wanda bai faɗi ba na Maradi. Daga Lawali Umaru. Kaya. Zako har labo Aibo Hassan ga fura ne labo. Ikobe. Cabré ne faut que garage de l'Afrique. Ara kaga ba mota ancien, toleri peinture, mota gurizano, to gandi gar to l'Afrique. Ay wona ke haka dai haji. Agwanda gotere hanuel, mécanique, toleri peinture, de bola kasom, awar gotere, igwanda jiri waransa, bere kango ise, igwanda jiri bora, déjà Hamani Abdou, agwanda ngasana se, garage to l'Afrique. Gwancini hano, ji hano, kangara motere no bani, arabi che wega chini fo, iwai, wara kachini ka, yamo defo, isikar AFN, ngase se ojega mara, fona kan koy, cinéma chagozo. Non, Aibo Hassan gada. Aibo, hankali Aibo, hankali Aibo, hankali kai, bai hadi kai, aban watum. Wallahi Kamilu lawa an nuna ba karhi, da karhin to aka murje shi ba Allah, bai gani komi ba. Aibo Hassan na Maradi ya kada Kamil Lawa na Difa en 44 secondes. Lawali Umaru ka zo kai zabe. Lawali Umaru na Difa. Population du Niger, pour tous vos services mécaniques, en réparation, entretien, tôlerie, peinture, vente de véhicules de pièces détachées de toute marque, une seule adresse. Pensez au garage Tol Afrique. Au garage Tol Afrique, c'est un personnel qualifié et expérimenté dans le domaine de la mécanique, tôlerie et peinture. C'est également une équipe de mécaniciens et d'apprentis mécaniciens dotés d'un savoir de près de 30 ans et le tout sous la direction du directeur général Hamani Abdou. Au garage Tol Afrique, c'est le travail bien fait, l'assurance. Avec Tol Afrique, votre moteur est comme tout neuf encore. Le garage Tol Afrique est situé entre l'AFN et le CCOG, rue Ménan de l'ancien cinéma de centre de cinéma Jean Gorzo, BP 635 Niamey Niger ou téléphone 91 10 22 01. Lawa Abdou. Daga Lawa Abdou sai mun tarmi ko. So ina Lawali Umaru ganda Sani Abu ini kuma di. Lawali Umaru Sani Abu ini kuma di. Alhaji Amani ji ba da mai shinkafa. Sai godiya muka yi. Kawani daban da na shago. Allah baka lahiya. Hausa na Allah baka lahiya. Sani Abu na mara diyar ya ra hadi shine mai damar tsanwa dan gajere kuru. Haka zalika Lawali Umaru mai damar ruwan goro na Difa shi ma ya hadi. Ko kowa ce ta mara sare. Gode sai ruwan sama. Godiya mu zai da godiya dan ku soso. Godiya mu zai di. Godiya dan ku soso godiya da sarki Adam. Ada na wani sai. Na gode ma arzika. Kun yi minti 1 da rabi na fuku a cikin karan ku na farko na minti 3 dukkansu sun hadi kulkan mai damara tsanwa shine Sani Abu na Maradi, sai sahabi mai damara ruwan goro shine Lawali Umaru na Difa. Sani Abu yake kokari ya durkusar da yaƙi a kyauta kai arbitri da tsida wato Maradi ta yi kai. Sani Abu na Maradi ya kada Lawali Umaru na Difa a 1 minute 59 secondes. A saurara makaɗa, a saurara.
WAPCO apporte son soutien à la 46e édition. Ina kuke yan Nijar ku masu bukatar gyaran mota ko ma wace iri ce ya zamanto inji ne ya samu matsala ko kuma mota ce ta ku ta kumurmuce ko ta koma ɗaya ko ta lomake kuke bukatar a tada ta maida ta mota to shawara guda ɗaya ta ku je ku ga garage Toll Afrique a garage Toll Afrique ma'aikata ne da suka kware suka san aikin su a bangaren gyaran motoci saurari da kuma fence haka zalika sun kwashe kusan shekaru 30 suna aiki karkashin jagorancin Deji Hamani Abdu. Garage Toll Afrique aiki ne ingantacce aiki ne mai kyau za a yi muku. Garage Toll Afrique da zaran mota ku ta shiga za ta hito ka ji motar din tamkar ma sabo ne ka dora mata. Garage Toll Afrique suna nan tsakanin AFN da CCOJ bisa hanya mai zuwa Sinima Jangwarzo akwatin gidan waya 635 mai jamhuriyar Nijar lamba 91 10 22 01. Établissement ABH Campagne Alhaji Abdul Baki Hassan daga bati kango habene ani mutunan da nonga ko be fete kala me hando bananta ara ga du zar de classe zar cicimi zar ki gine sambar fo zo gika ini sambar fo wo ke gine sambar fo zo taci de sambar fo zo gika ya dauko Mati Sule Guga mai rai wanda bai hadi ba na Maradi. Établissement APH Campagne Aragadou, Riji Niger, 25 kilos, Zambarika, Yadi do Isikara, Tagamata Bora, Nodin Haro Banda, Alex Lawan Abdu ya dauko Mati Sule Guga na Maradi mai rai wanda bai hadi ba. Mati Gaina ya shigo. Ya ƙetaro igiya ya shigo cikin hilin kokowa, arbitr na dibawa ɗan bai da wani zobe ko wani ɗan abu mai aikirci abokin kokowa. To wallahi ga sunan cikin hili, arbitr yana haɗe in kun shirya za a haɗa ku. Mati shi ne tamkar ɗan Galadima Aibu Hassan ya zuwa yanzu a cikin jihar ta Maradi. magaji arzika ta haji na gode ta haji ya aidi bisu ta aiko mini shinkawa rais ka san menene ma'anar sunan Mati Hadi menene ma'anar sunan Mato Mati wanda yake bi maɗiya mata don zulfami a jerin yaran da aka haifa yayun shi misali ya zama to yannan shi mata ne in sun kai 2 3 4 5 6 oho dai Mati sunanka ya haye ka haka ne Mato haka ne Jadi na gode ta zo da Musa na zo da mani mai tayayya marani da kwana dan zo da mani to Mati kar ka bata lokaci Mati kan mai rai kada ka bata ma lokaci yau Mati ya samu kawa to ana tsagalliya cira Mati yin fara kar ka sake ya kubce kar ka sake to a to Mati ya kare Mati ya gaba Mati Sule Guga na Maradi ya kada da Usman Rido na Alhaji Mahmudu Alasan Konderi su suke sanar da jama'a cewa sun kawo dimbin kayayyaki idan kuna buƙatar kayayyakin yin forage kuna buƙatar ampoule lights kuna buƙatar panneau solaire ko kuma lampadaire solaire da sauran kayayyaki iri-iri ku saye da dama ko kuma kaɗan kuke so to ba shakka ku je etablissement Rido suna nan kallacin pharmacy Sony a kira su a lamba 97 59 07 20 daidai a saurara musamman ABH company na Alhaji Abdul Baki Hassan ta gabati kusan babban kasuwar Grand Marché suke sanar da jama'a musamman ɗiya mata cewa a yanzu haka cikin promotion suke kuma promotion din za ta ci gaba har ƙarshen watan Ramadan zane wanda kuke samu jika 6 a can da yanzu jika 5 kacal ake yin sai da muku shi zane na jika 5 a can jika 7 a can da yanzu jika 6 yake a tamfa ta jika 10 a can da yanzu jika 8 ake sai da muku ita haka zalika etablissement ABH suka sanar da jama'a cewa suna promotion ta shinkafa yan Niger yan Chani
buhu mai nauyin kilo 25 jika 10 ake saida shi a yanzu haka. Ku zabura kada ku bata lokaci, ku je ku ci garabasa, ku ci amfani wannan kwamfalar kokowa gargajiya karo na 46 da ake yi a nan birnin Tawa. To, wala ko ke a lokacin ku tarbi ko Hadi wa ya dauko Lawal Ibrahim. Yawa Lawal Ibrahim dauko kowa ba Lotto Syndicalist ba. Ancien SG9. Ancien conseiller technique à l'Assemblée nationale. Lawal Ibrahim ya yana da kaina don gaisuwa da fata alheri. Mutar Miko, Lawal Ibrahim. Wani Hadi ba rana mace wacce jiha ce ta kawo wani dan kwakwa mai sunan Sani Hadi bana bai dawo ba. Dama na gaya mai yakan bani da ya samu kai ne wannan suna. To Mutar Miko Ducha. Mutar watu difase. Mutar ya kada. Mutar Miko na Nyame ya kada Lawal Ibrahim na Difa na Maradi a 1 minute 43 secondes. Siraji Bolo ka zo kai zabe na Difa. Rudaciono Difano. Siraji Bolo hito ya zabe. Na Difa shine yayi kai. A saurara. Siraji Bolo na ana kusa ana kusa ana kallon yanda yan kokon jamura dake taka rawa. Umar Albindigau deux fois champion national. Bindigau ba bata lokaci ko ta ware ko ta wallare sai da in ba kama ba, ko da yake wani lokaci cikin wannan gargaji ga tashi yake kada kanshi. Mai no bora koi. Irin bomba ba mu shi ba. Aga wano reno. In ma ya mano wani lokaci, in ya wano nake son ciya wani lokaci ba mu gani saboda Thailand ta mu ce ga ta ga kamanta. To kaka muka iya. Ta kaka za a kawo mu nitan guda. Don wa ya sani abu cikin duhu in ji buzu da ya je bakunci gidan sarakun ne. Wa ya sani abu cikin duhu buzu da ya je bakunci gidan sarakun ne aka ce ya bakon ka koshi. Ya ce wa ya sani abu cikin duhu ta bakai na kajiya.
tunda ayi zancen buzu Ali Bubakar director d'exploitation Rimbo dubin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka to bata kare ba bai hadi ba yawa a ce ta kare da allura kuma di fa kai Siraji Bodo na Doso na Difa ya yi zama Doso ne. Siraji Bodo na Difa ya kada Badamasi Umaru na Maradi a 1 minute 20 second. A saurara makaɗa ga babban communique da ya zo muna daga sama. Kamar yadda ya saba shugaban ƙasa namu General Darme Abdurrahman Chani shina nan shina sifirkin wannan kokowar nan ya turo cimaka ga yadda za a yi repartition kin nan 'yan kokowa na jiha 16 kowane cikinsu iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 kowane cikinsu su 16 nan leader malvayan na makahi daya shina da shinkafa 2 da hatsi 2 shofer na jiha su 5 kin nan kowane cikinsu iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 tsohin ɗan kokowa su 5 na jiha kowane cikinsu iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 makaɗa su 3 na jiha kowane cikinsu iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 entraîneur da CTR na jiha su 3 kowane iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 entraîneur na makahi suna da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 president da league suna da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 president na league na makahi suna da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 member na league na district president da district su 6 kowane cikinsu iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 dogari kowane dogari iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 sakon shinkafa sun tashi sako 786 na shinkafa ne wannan kadai na hatsi shi kuma haka nan kenan sakuna sun tashi 1,572 kowace jiha kuma zata samu nata a jiha ta a OPVN ku taba mishi jama'a a taba wannan kyauta ce ta shugaban kasa namu General Darme Abdurrahman Tani ka amince da konkurkin kirari kuma da marici Allah ya kai mu za mu a saurara jama'a za mu insiste bisa konkurkin nan na kirari inshallah mu shirye ba sai an fara ba a ce sai jahohi su tun da kingin wuri za a tsara su a jera su par ordre alphabétique za su shigo a bisa lokaci dan lokaci gare mu dan kadan kenan komai a yi shi lokacin da aka ba kowa ya zo bisa lokaci ai maza a yi ba kai wannan konkurkin mu shiga kokowa irna mu ne kaga ci gurja ima hasiga no gabi da shana ba fiya su mutara Sahabi Ali na Difa ka zo kai zabe har guje ji wacin didu ganda kulu a gwanda mo sakuyika haini sakuyika wallahi Maman Tangada Siraji Ali na Difa ya dauko Lawali Abdu na Maradi dukkan sun hadi yanar tani ni ga wace kan mai san wanda aka baba a fari mai baya yana ji wani boya zo ba hadi kaji wannan sanarwa da tabur teknik ta bayan yanzu sako daga shugaban kasa shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Chani wanda ya bado gudunmuwa ta kayayyakin abinci tsakanin shinkafa da gero zuwa ga daukacin yan kokowa 16 na kowace jiha kowane ya dace da buhu 2 na shinkafa buhu 2 na gero haka zalika aka bi dalla har zuwa Chani da sauran duk kananan alhaki da ke wannan hilin kokowa Hamidin mai dare na tawa albarkacin wannan kwamfala karo na 46 sai fatan a ci lafiya kuma Allah ya saka da alheri amin sumamin a saurara makaɗa a saurara da maraice Allah ya kai mu akwai kokowa tsakanin tawa da tilaberi Zandar Doso da maraice Allah ya kai mu convocation 15h Allah ya kai mu
Sani Awal. Daga Sani Awal sai Anas Adamu. Na goma ba. Gero kan ta haini. Haini na wakati gero Hausa Sanira. Akwai bambanci saboda ya ce hatsin tukur kaga banda gero akwai maiwa don hatsi ne, amma wajen malam Bahaushe in kace mai gero shi ya sa abin da kake nihi, in kuma maiwa kake nihi in kace maiwa kuma an san sai in variété de mine aussi. Ku rika shiga karkara in ma ba ku noma ku rika shiga karkara kuna tambaya, ba a zo a shige cikin studio ba kawai daga nan ana ifo ka ci gero. kun yi minti 1 da rabi na kukuwa. Kayya ana kokari ma dan difa ta adi amma tana to ta kare wa tum maradi sai lawal abdu sai Lawali Abdu na Maradi ya kada Sahabi Ali Mamman Tangada na Difa a saurara makada a saurara Mamman Tangada na Difa ka zo kai zabe Makka da Madina nango hanera agoma ni jela bokande mi amera tayla bera no di Arabie Saoudite Canada Togo Ghana Mamman Tangada na Difa ya dauko Lawali Musa na Maradi a saurara makada a saurara. Docteur Seriba Maman Lama, directeur de l'Agence globale invite les directeurs régionaux, les présidents des ligues, les entraîneurs nationaux, les entraîneurs de région et leurs adjoints à la présentation du projet Kokoa dans la salle sous les gradins de l'arène après les combats de ce soir, les rencontres de ce soir. Inch'Allah. Lawali ta kama tsakanin Sani Awal na Difa da kuma Lawali Musa na Maradi. Lawali Musa shine mai damar canwa. La ilaha illallah, wata irin kokowa. Watum dan Difa ya zamne. Watum Maradi sai Lawali Abdu, Lawali Musa na Maradi ya kada Mamman Tangada na Difa en 25 secondes. Sani Awal na Difa ka zo kai zabe. Ku da ke bukatar yin haji da umara a cikin tsanaki a cikin kyakkyawan yanayi to ba shakka ku yi kokari ku kulla amana ku kulla zumunta da Agence Alkibetayen. Agence Alkibetayen agence ce da take da wakilai a ko'ina cikin kasar Nijar. Sani Awal na Difa ya dauko Akilu Buwai na Maradi dukkan su haɗi. Jihohi tana da wakilai, haka zalika tana da wakilai a kasashen waje kamar a kasar Saudiya, a kasar Canada, a kasar Togo da kuma kasar Ghana. Cibiyar kamfanin na Agence Alkibetayen yana nan a birnin Yamai unguwar Plateau, suna dibin Lise Isa Kurombe a Yamai a tuntuɓar Hajji Abdurrahman Umaru, lambar waya 88 91 0 ko kuma Alhaji Hassan Saini Surunda ko 97 16 44 96 Atawa ku tuntuɓi Alhaji Ila Muhammadu, lambobin waya 97 63 37 09 ko kuma 90 29 72. Agence Alkibetayen suna ci gaba da daukar sunayen mutane domin shirye-shiryen hajjin shekara ta 2026. Madala Haji Badamasi a yi tamma nima gurgudi dido zama imani gwada suna sisa dono Haji. Ƙungiyar tadi an yi zane na shinkafa. Mu kwa tun lokacin
yan kokon difa miko yayi kai Siraji Bodo yayi kai kuma ya dinno sisa deno ya dinga Siraji Bodo su suka kai cikin yan kokon jihar difa a sake ambatanta Abdulrahman Tani shugaban kasa mulkin da ba yunwa babu kilwa da gero da shinkafa a to yanzu da maradi daga ta kasa abin da Allah yayi ana zazzaka da maradi la ilaha illallah to 46 secondes. Dama na gaya ba. Sani Awal na difa ya kada Akilu Kuwai na Maradi 46 secondes. Anas Adam na difa ka zo ka yi zaɓe. Kokowa ta ƙarshe. Ba mancewa da yanzu dai difa ta samu kayan uku. Niger Telecom. Yaya aka? Anas Adamu na difa ya dauko Tasiu Sule na Maradi dukan sun hade. Ku yi ta ku ba mu hili. Har mun yi angaje tun dazu ya kamata ka tsaye da mu baka ce komai ba da ja mun yi angaje. Ku yi ta Tasiu Sule hito da shi da Anas Adamu. Wai na jinka. Hadi. Ya kai ne. Ba mu mance da Coris Bank da Nita Niger Telecom sponsor officiel. Ba mu mancewa da muna amsa ya gaida ta. Allahu akbar. Ba mu mancewa da Fedif ko yana ji ma. Magana DJI akwai restaurant med nan birnin Tawa. An kare da damaradi. Banko kasingene basic band kno kango ay kanga tiraga sate kango ngadi gurjasir basic dai aman ko kay kala Anas sate pero kanga ila ya kada kango kuna kasingene sadara na Maradi 54 asikara la moitié tachira gadi mono banko kasingene basic tsakanin Ifada Maradi Ifana da kai hudu agoda a cikati su sun funda kasingene Maradi na da kai shida aranginga a tire bana muna tuna ma mutane bisa kirarin da za a yi da marshe akwai konkuru na kirari kenan ai respectin lokaci dan mu san mu tashi da wuri an gigi no samba 15 convocation 15 kowa da kowa kirari ka baka shakka mana ganin mai yita wanda mu kowa tsawurin shi hamman ya su tashi kowa tsawurin shi hamman ya su tashi nan ai hankuri hamman ya su tashi su shiga nan kowa ya haka bankin basic wato banki ne dake karkashin tsarin kungiyar Sensat wato kungiyar kasashen yankin Sahara da Sahel tana cikin kasashe kimanin 14 a halin yanzu. Haka zalika suna amfani da wata application wato manhaja basic net. Kuna iya ku Allah ya su dawantan ko eto ku je kenan zan ci gaba da sanarwa idan Allah ya dawo da marice.